Bismillahirrahmanirrahim. Kamar yadda kuka sani, ɗalibanmu na gida, a baya mun kawo muku darasi na ɗaya daga cikin littafin Ƙira'atul Arabiyya. Yau ga shi, insha Allahu, za mu tashi a cikin darasi na biyu. Kowa ya duba cikin littafin shi na Ƙira'atul Arabiyya da kyau. Ad-darasu sani, darasi na biyu. Na ɗaya, za mu fara da haza. Haza, ita kalmar haza tana nuna wannan abin da yake a ɓangaren jinsin namiji. Haza ƙalamun, tana nuna cewa wannan alƙalami ne. Wannan alƙalami ne. Sannan ga shi muna zana shi a cikin hoto yadda za a fahimci me muke nufi. Haza ƙalamun, wannan alƙalami ne. Idan muka tafi suna na biyu, ga shi ma muna rubutawa, ga shi haza kitabun. Haza kitabun, wannan littafi ne. Sannan ga hoton shi ma muna zanawa yanzu. Ga hoton littafin. Haza kitabun, wannan littafi ne. Haza kitabun, wannan littafi ne. Ga rubutu na gaba shi ma idan muka duba za mu ga shi ma ya zo da kalmar haza. Kalmar haza dama kamar yadda na gaya muku tana nuna cewa wannan. Haza babun. Haza babun, wannan ƙofa ne. Haza babun, wannan ƙofa ne. Ga ƙofar ita ma mun zana ta a jikin hoto yadda za a fahimci me muke nufi da wuri. Haza, ga haza ita ma a gaba mun kawo. Haza waraƙun. Haza waraƙun, wannan takadda ne. Haza waraƙun, wannan takadda ne. Ga takadda nan ita ma muna zana ta a jikin hoto. Haza waraƙun, wannan takadda ne. So muke cikin yardar Allah idan aka mai da hankali sannan a hankali za a fahimci inda muka dosa. Fatanmu dai Allah ya sa kowa ya fahimci abin da muke so mu isar. Ga na gaba idan aka duba shi ma ya zo da haza. Haza jarasun. Haza jarasun, wannan ƙararrawa ne. Ita ma za mu zana ta yanzu. Ga ta nan muna zanawa. Ga ƙararrawa nan a jikin hoto muna zana ta a yanzu. Haza jarasun, wannan ƙararrawa ne. Haza jarasun, wannan ƙararrawa ne. Ga suna na gaba shi ma ya zo da kalmar haza. Kalmar haza tana nufin wannan. Haza lauhun. Haza lauhun, wannan allo ne. Haza lauhun, wannan allo ne. Shi ma ga hoton allo nan muna zana shi kamar yadda na bayyana muku shi a cikin wannan suna. Haza lauhun. Ga suna na gaba shi ma suna na gaba ya zo da ma'anar haza. Haza daftarun. Haza daftarun, wannan littafin rubutu ne. Haza daftarun, wannan littafin rubutu ne. Kamar yadda na gaya muku shi ma ga hoto mun zo da shi muna ta zana shi. Ga shi nan mun zana shi a hankali, hoton mun zana shi yadda kowa zai fahimci me muke nufi. Dama ita kalmar haza mun ce tana nufin wannan. Haza jarasun, wannan ƙararrawa ne. Haza lauhun, wannan allo ne. Haza daftarun, wannan littafin rubutu ne. Haza jarasun, haza lauhun, haza daftarun. Mu haɗu a lokaci na gaba domin ci gaban wannan karatu.